Ya kace ya gida? Da dama wallahi. Ban gaya maka ba. Yau mu da dadi na za mu fita mu tai wajen America. Wallahi can ne za mu tafi. Amma zai yiwa gobe mu dawo, insha Allah. To ba matsala. Bebe ni iPhone ina yayi da sharshi. Ina dan sa caji har zuwa anjima. Kun san deja shi iPhone bai rike wuta. Ni ga nan dai kwance cikin ɗaki ina kallon TV. Ina sa caji ina kiraye ka. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa mu daina ƙarya, domin ƙarya haramun ne. A ƙa'ida ta musulunci, ita ƙarya tana shiryarwa ne zuwa ga wuta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iyyakum bil kadhibi fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Ma'ana yace yana gargaɗa mu daina ƙarya domin ƙarya tana shiryarwa ne zuwa ga fajirci. Fajirci kuma yana shiryarwa ne zuwa ga wuta. Da haka ‘yan uwa mu kasance masu aikata gaskiya, mu kasance masu faɗan gaskiya. Kuma Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ya sake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani mai magana da zai wani magana face akwai wasu mala'iku da Allah ya wakilta wanda suna tare da shi, suna rubuta ko me yake furtawa da harshensa. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye harshen mu, domin harshe tana daga cikin abin da za ta iya kai mu zuwa ga wuta. Assalamu alaikum.